Hey! Eja kowa na kuka da shi eja kayan caji ne da shi. Lokaci yayi da ɗan ijiya zai da na sani, shi da wanda ya yi masa gata gashi mun gani. Duk mahaifi baya son ganin ɗansa a yanayi, shi ko wannan shi ya bai wa ɗagata za ya gani. Kun samo shi? Yes sir. Wannan shine dan ijiya din. Ranka dade shi ne wannan. Kai ne dan ijiya? Ku ne kuka damuwan mutane a cikin al'umma kun hana ma mutane su samu zaman lafiya ko? To ko can mun gaya muku. Rana ɗaya na mai abu, rana 10 na ɓarawo. Don haka wannan shine ranan tamu. Saboda a tahi da shi. A bincike shi yadda ya kamata a rufe shi. Inspector! Maganar kowa dangi har da 'yan uwa. Yes sir. Ku tabbatar da kun ba shi shayi. An gama da I need you to interrogate him very well. An gama da dade an wuce wurin. Positive result An gama da and result. Yes sir. Please. Yes sir. Thank you very much. Yake so shi ne za ya yi ɗan ijiya. Ɗan ijiya. Ɗan ijiya. Ɗan ijiya. Hey! Ɗan ijiya. Oh, ɗan ijiya.
ai da ɗan ijiya zai da na sani, shi da wanda ya yi masa gata gashi mun gani. Duk mahaifi baya son ganin ɗansa a yanayi, shi ko wannan shi ya bai wa ɗagata za ya gani. Malam! Malam! Ya ka taho kai ta kai zurum an sallah. To da dama. To ni ina ne san ko sallar lokacin la'asar yayi. To me faru? Hankali na abba kwance ba. Saboda dan ijiya abban gari na zo inda shi ka zama yau kwana 4. Na ga yawancin duk abokan ne sun ce kwana 4 ba san inda yayi ba. To ke dole hankali na shi tashi. Haka hankali na ba kwance yake ba. Wannan kan faɗi na kai mana. Kai ko kacewa ka san inda yake kwana ka san inda yake yi. To yanzu ban kuma sani sannan in ni mai faɗa ka ce wayo huhu na sha mai kai na kwazabe shi na hicine shi in wa Allah ya rabu da shi ya. Man iko in lura sai. To yanzu ban sani ba. Abinda nake so ya don Allah kake ƙara bata min rai. Ban son abin da ya riga ya wuce a dawo da shi. In kina mai haka matsala za mu samu ba ni so ki bari. To mala ajini ne ya kare da ma haka take kowa abbai ji bari ba yana jin hu. Oh ba ki bari ƙara daba min zaki ko. To ban ma sauraren ki. Allah ya san ban ma sauraren ki. Ban ma sallah cikin gidan ga. To Allah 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 shi mai sheka lahiya kuma Allah ya sa a gane shi. To ni ma fa dai ji ko ban rantsa ma idanuna ba. Ina ta tunanin yaron ga to ubangiji Allah shi bai nan da shi ya kuma Allah ya sa a gane shi kuma Allah ya lura sai to bari in tashi in ta yi sallar kai ni saboda ma ruɗewar gada ne ashe ma da ni a ruwan labban ko san hijabin ba Manci mai gariyo akwai kura lamari ya kwaɓe akwai damuwa a ƙasa ya kamata a ce mun san mafita mun san duk abin da za a yi ta kowace hanya ce mun san mafita da za mu yi akan maganar ɗan ijiya. A iya tunani na hanya guda ɗaya muke da ita kuma in Allah ya idan muka bi za a dace. Kamata ya mu kira honorable chairman mu sanar da shi cewa mutumin shi ko yana hannun ɗan ijiya. A tunani na dan shi suke siya dan shi muke siyasa nan. Shi kuma ɗan ijiya shine jigon mu. Idan babu ɗan ijiya kusan in ce babu mu. Don haka wannan hanyar ita kaɗai ce muke da ita wadda nake tunani in dai har muka bi ta to za mu iya samun nasara. A kira shi ta waya a sanar da shi abin da yake faruwa wannan ita kaɗai ce mafita a wurin. Daidai ne amma me kace gariyo? Wannan gaskiya ne dama amfanin zunubi ɗaya rubu ciyaman ya san yadda muke iya ƙoƙarin mu akan shi ko ba haka ba. Sannan ya san amfanin ɗan ijiya gurin shi ta ga yankan wuka ne ana kwalo shi na san dole na zai iya abin da zai yi insha Allah. To wannan shawarorin da kuka bada ina tunanin kamar ita ce hanya mafi sauki wadda ya kamata a ce mun bi da za mu aiwatar da wa'annan lamarin mu gani ko za a ci nasara ta wannan yankin. To amma ba nan ba. Abu mafi mahimmanci yanzu shine mu taɓo ciyaman ɗin mu ji ya ake cikin ne. Kira ciyaman insha Allah ba za a rasa. Ba nan waya.
na san zai ɗauka insha Allah. Wa alaikum assalam. Allah ya taimaki honorable chairman. Nazi ne. To ba a ce lafiya ba kuma ba a ce ba lafiya ba chairman, amma dai akwai damuwa ta kwaɓe. To da dama dai mutumin ne naka dai yana hannu wallahi. An yi sama da shi. To shine muka zauna muna shawarori muke magana to ya za a yi. Sai aka ba da shawara a tuntuɓe ka inda wata hanya da za a yi wadda za a sa fito da shi. Shi ya sa muka kira. That is good. To ba damuwa. Ba damuwa honorable. Sai mun ji ka. Godiya muke. Allah dai ya yi ma. To mun gode. Amsar ta fito daidai da tambayar da aka yi. To har dai na ɗan ji wani sanyi cikin raina don ga dukkan alama kowane lokaci muna iya ganin ɗan ijiya. Don ciyaman ya ba da magana wadda take nuna cewa ɗan ijiya zai bayyana kowane lokaci. Shi yasa na ce ku taɓo shi saboda na san shi bai iya share mana kukan mu. Kawai abin da ya kamata yanzu ɗaya. Kawai mu je zuwa share hanya sabida oga zai zo ka ce akwai fati kenan. Hello. DPO. Shi ne. A gaskiya ba lafiya. Ba lafiya. Kun kama yaro na. Yana cikin yaran da taɓa nuna maka. Na taɓa nuna maka shi. He's a good boy. He's a good boy. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba gaskiya DPO. Ban ji daɗi ba. Okay. Kudala ina son a yi releasing na shi immediately. Immediately ina son a releasing na shi. No problem. A kakka da mu da maganar sako, kakka da maganar sako, no problem. I know. Habba. Nace na sani maganar sako, kakka da mu da wannan. Ina son ganin yaron nan outside. All right, DPO. Okay. All right. Okay. No problem. Thank you. Okay. Alhamdulillah. It's okay. Hello, sir. Yes, sir. All right. Faisal. Yaron nan ɗan ijiya. Yes, sir. You should go and release him. Ka da ijiya za a sake shi? Ka je ka sake shi. I'm giving you an order. I say you should go and release him. Ka je ka sake shi na ce. Yes, sir. Ranka ya daɗe, na roƙe ka, don Allah ka gaba wa bata, na roƙe ka.
wannan gabat yanzu aka fara. Da Allah ka kai faɗa da su. Idan na rasa ka ya zan yi? Duka alamu wannan yarinya zazzafa ce. Yanzu ta fi son rayuwarta da taka rayuwa. Ijiya share hawaye kajiya, kai komai lokaci na ku ne ba tambaya, kai sha'anin ku babu komai a duniya, in ma kun ki wa'yansu za su yi ado. Zara? Na'am faru. Gaskiya Zara ina cikin farin ciki. Allah. Mana. Wallahi ni ma yau ina farin ciki sosai. Ko? Wallahi. Zara? Na'am. Ki so na abu kuwa? Shi yasa ko da yaushe in kwanta na tashi ke kaɗai nake tunani. Mana Zara kin san wani abu kuwa? Zara, wanga da na ga ya shigo ya wuce, ɗan uwanki ne? Kale shi kawai, ɗan uwana na babu abin da zai maka aiki. Gaskiya Zara, hankali na bai kwanta da wurin nan. Ce maka babu abin da zai maka Faruk. Zara kin so na kuwa, kamata ki shiga cikin gida, in na koma gida za mu wayar ke. Sai dai matsoraci kake. Zara, yawa Zara, da mun Allah ki hawo ki koma gida, za mu waya. Shi kenan sai an jima. To shi kenan Zara. Dan ijiya, dan ijiya, dan ijiya. Da girman kujerar ka oga. Dan karamin su babban su. Allah ya taimaki oga.
Na rantsi da billahi lazi garin nan an taɓa wanda ba a taɓawa. Ku shiga cikin garin nan, lasa giran wala kabiran ba babba ba yaro. Duk wanda aka kama, to an shi wayarsa, a kwace abin da yake hannunsa, a zo da shi. Idan mutum ya bani matsala, babu ni, babu shi. Haka ne oga, a buga a kwashi. Shi ne market. Sanin aiki. Rage wahala. Mamatsalantan mababutan. Kuma shi kinatan, matahiyantan kawai. Ijiya share hawaye kajiya, kai komai lokaci na ku ne ba tambaya, kai sha'anin ku babu komai a duniya. Ijiya, oh dan ijiya. Wani shi ɗan ne yare na ne kai. Ɗaya kaina. Alhamdulillah Allah na gode ma. Zamna ɗaya ijiya, zamna. Alhamdulillah. Ɗaya ijiya ina na ka tahi kwana biyu ban gane ka ba. Baba, ciyaman ya aike mu wallahi kuma muka je wajen mishi aiki yana da taruwa. Shi yasa muka je. Na ji daɗi wallahi. Saboda duk da ta goje na can mai asibiti ta gangare sai da ya ce min ulsa ta kama ni saboda na kwana biyu kwana uku ban ci abinci ba saboda bai ya cin komi. Baba, gaba ga na dawo yanzu. To Allah a zanka in za a taya, zanka to a faɗi. To barka da zuwa. Barka ka da Yawwa. Ɗan ijiya. Yawo ya riba ba. To yayi. Yawo ya riba ba. Ta. Yawo ya. Allah akbar. Hankali na kwanta. To, na gode. Ni dai. Dama ko wallahi tunan da gabata malan bari in ci kare na ba gobbuka. Na gode bari in shiga daka in gani. Ta zai yi fa. Da gida an yi to? Awo. To dama ko ina son yi maka wata magana. Ta me kuma? Yanzu muna cikin gidan ga tun ɗazu.
tun ɗazu muna cikin gaba ki tashi min magana ba sai yanzu da ki gazan ita. To mai gida ya hankali. Dama dai ina nan zanne ina ta nazari ga rayuwata. Ba kuma wani abu na naka son in faɗa maka ba maganar yaron gata. Naka son ka ga dai ɗan shi kenan guda a gare ni. Kai a uba ne ni kuma ni a uwa ne. Ya kamata ka zamna da yaron ga. Ka bincike shi shin kuɗin ga da yaka tahowa da su gidan ga sana'a ne ya kai kuma ina yaka samu su. To kuma wata sabuwa ta ke hito da ita ko? Mai gida. Ke saurara ki. Sabuwa ta ba a dai bincika. Saurara ki ja. Na ki bincika. Ke ba ki bari sa mai idanu. To ban san inda ka samu kuɗi ba tunda bakin ciki ka kai sannan sata shi kai kuma ka tsakanu shi kai. Ban son haka nan. Ke duk inda an kai to miki sai kenan ke dai samu yaron ga idanu. Ba ni so. Bincike shi asa ido mai gida? To wanga irin bincike har ina. Allah shi baka hankali. Ban sa haka nan. Ban sake tambayar ka. Ban sake kuma faɗa maka. To la shi zaman lahiya ki kuma. Ban sake ba. Kuma ni na tafi. Allah shi kai ka ba.